Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa da fatan kuna layi alheri yake muku. Capital ta Niger, garinmu na Niamey, yau cikon shekara 100 ana babban biki a cikin Niger. Menene sababin da yasa aka tada capital daga Zandar aka yi ta Niamey? Niamey da ta fara, wane ne farkon gwamnanta? Mutane nawa ne suka tado da Niamey lokacin da kusan shekara 100 da ta wuce? Wasu ƙauyuka ne ko wasu garuruwa ne farkon da suka yi baze aka tado Niamey da su a cikon shekara 100 da zaman Niamey capital kin Niger. Yau tarihin Niamey shine ya kamata mu sani. Da farko dai gari guda biyu wanda su ne Gudel da Gamkale wanda suke kusan bakin ruwa su ne aka yi aiki da su aka tada garin Niamey. Kafin nan sai mu koma cewa 'yan mulkin mallaka su ne yau suka rubuta mana tarihin Niamey wanda bayan zuwansu ne wai su a ganin su Niamey ta bunƙasa, Niamey ta zama gari, duk da cewa bangaren Niamey ya san sarakai, ya san mutane wanda suke zama a wurin. Mu je dai wurin tarihin da su suka ce su ne suka zo suka bunƙasa shi. Farkon turawa su fara shigowa Niamey shine wajejen 1891 wanda su mission kin Benoit Inchanuel wanda suka maje suka kone Niamey suka sa mata wuta suka wuce. Farkon baturan da ya nemi ya zamna a Niamey shine soji da suke kiran shi Captain Henry, wani soji na Faransa wanda ya yi baz na sojawa a Niamey. A lokacin nan capital kin Niger Zandar ne, a Zandar ne suke operation kinsu, amma sai ya zamanto resistance ta da hankalin da sarakai daban-daban da masu bibiyan su na Hausawa a wajejen Zandar da gefen su ya yi ƙarhi, ya damu turawa, sai suka fara tunanin su canza wuri su koma. Sannan kuma zancen cewa Niamey kamar ta su kusa da porkin Dahomey wanda ita ce a yau Benin kenan da porkin Cotonou, sai suka yi tunani na cewa a'a to yana da kyau a canza capital daga Zandar a dawo da ita Niamey, kuma sau biyu aka yi wannan canjin. Farkon canji daga capital aka tado ta daga Zandar ta koma Niamey an yi shi ne a 1903 har zuwa 1911. Daga nan kuma capital ta sake zama ita ce Zandar har zuwa 1926. A 1926 rana ta 26 ga watan Disamba na 1926 shine dandandan Niamey ta zama capital, wanda gubernar kin Niamey na farko Bature ne wanda ake kiran shi Jules Brevier ya maida Niamey ita ce capital, ya hiddo plan wanda za a tsara ta a yi gine-gine, a yi hanyoyi da sauransu. Duka wannan cikin tarihi aka ce an yi shi ne ma tare da sa ƙarhi na aiki kamar aikin bauta, ba wai wanda suke aiki ba na kakanninmu biyan su aka yi, a dole suka yi wannan aikin, wasu gina hanyoyi da wasu gidaje. Niamey farkon plan kinta da aka hiddo da za a gina ta, turawa sai suka yi plan na cewa anguwoyin turawa daban, anguwoyin baƙaƙe daban. Haka aka tsara Niamey daga 1930 har zuwa 1950. A wannan lokacin duka kusan shekara 50 turawa suka yi mulkin Niamey, suka tafi da duka al'amuran da yake faruwa. Bayan 1950 lokacin nan ne turawa suka yi tunanin su sa 'yan Niger cikin harkoki, sai aka yi farkon zaɓe na municipality, sai aka zaɓi mayor na biyu bayan Bature, sai aka zaɓi na biyu wanda ya zamanto shine kuma mayor na farko na ɗan Niger, Jibo Bukari ya zamanto shine mayor kin Niamey. Niamey farkonta a wajejen 1900, adadin mutane na Niamey tarihi suka ce mutum 800,000. A yau a 2026 ana zancen cewa cikin Niamey akwai mutum miliyan 1.600 wanda ake zancen su ne population kin Niamey. Bayan independence kin Niamey bayan 1960 lokacin nan ne suka ce Niamey ta ƙara bunƙasa bayan an gano da arzikin uranium. Mutane da yawa wanda daga kusan ƙauyuka suke zuwa Niamey sai adadin ta ya ƙara ƙarfi, sannan kuma da samun uranium aka yi gouvernement ta su Jawhar Hamani, sannan aka yi party politic, aka nemi a bunƙasa aikin da ake yin shi a cikin Niamey har lokacin da aka zo 1990 lokacin nan da muka fara demokrasiya a cikin Niger, wanda kuma yawancin mu dai mun san abin da ya biyo baya. Tarihin Niamey gaba ɗayan shi idan kun diba shi can nesa daga 1900 har zuwa 1960 independence, turawa ba su gina Niamey ba ko ba su tsara Niamey ba don ta yi ma Niger aiki, sun tsara Niamey don ta yi ma kansu aiki, tunda har sojawan mu a lokacin Faransa ne suke yi ma aiki, gendarmerin mu lokacin sai da ta shekara fiye da 50 tana control, tana kasan control kin sojawa, wasu diplomasiyan mu, wasu gine-ginen mu da hanyoyi duka tsarin Niamey
doguwar hanyar nan da aka yi ta daga aeroport zuwa Palais Presidential, turawa ne suka yi ta. Pont Kennedy duka tsarin su ne su turawa don ta gyara su. Shi yasa muka gani har bayan lokacin da ya zo yawancin 'yan siyasa mutum da yarantansu da suka taso sun tashi cikin wannan mulkin mallakan, sai ya zamanto su ma kawai bayan turawan ne, suna yin abun da turawan suke so. Yau Niamey muke fatan ƙasarmu Niger a tafiyar refondation kinnan mu canza tunani, mu canza mentality don mu gyara ƙasarmu. Tarihi ne dogo wanda bai kamata mu manta shi ba, duk da cewa yawancin shi turawa ne suka rubuta. Da fatan komitan nan da aka sa na sake rubuta tarihin ƙasarmu Niger daga 'yan Niger, zan mu gani ya hiddo mana da tarihin duka abin da ya faru a Niamey daga kahin mawai zuwan turawanmu, masarauta daban-daban da suke nan, na gaskiyan tarihin capital kinmu da kahin zuwa mulkin mallaka da bayan zuwa mulkin mallaka, hakikanin menene capital kinmu da kuma tarihi hakikani namu na ƙasarmu Niger gaba ɗaya. Tun da a yau duka tarihin da muke karantawa kashi 90 a cikin shi tarihi ne wanda turawa suka rubuta, kuma turawa suna kaskantar da mu ne da kakanninmu da sarakanmu wanda suka yi gwagwarmaya don su kare ƙasa, suna daga kansu. A yau ana babban biki a Niamey, muna yi ma kanmu murna da cewa capital kinmu Niamey ta cika shekara 100. Da fatan zan mu ga shekaru da yawa na tsaro, na bunƙasa arziki, na adalci, na capital ta zama uwa ga duka garuruwa wanda za a bunƙasa ƙasa. Mu ga Niger ta tashi, ba Niamey kaɗai ba, da duka sauran jihohi da ma har ƙauyuka. Sai mu haɗu insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana.